Yaya TV ce ta sha da ke nishadantar. Ka ga zo Allah. A sunanka Allah shi gane ya ce Allah sallama da kai raka. Ka ce mata dan yayi buga kwashi. Ai na ga ta san suna a yanzu a ganta. Ta san suna a buga kwashi yanzu a ganta. Sai masu kiranta ne, kuma masu kiranta dama? Kai. Mu dama masu yanki da guga ne haka. Wuce wallahi in yau ainihin wanke sai in goge. To ba da goge. Ni gidan mu. Mun gode. Sai an zuma. Mun gode.